kare kwari baka ki iskar zuwan ka kare bishiyoyi jalalin sarkin samari bukar da wagiwa tashin muje marga marga dutsen fasa taura Marga marga dutsen fasa taura Iro Tafida.
talaga sansina ganyar sara a cikin afurin zara aka sa taunawa taura shiru ko garki na karne ka sun kura dama ko an hauke an buga sai dai kara sarki na samarin agege ji gwan talakawa shanye harbin uban dawa sai dai bauna muje dai bango majingina a wurin kowa garu kuki ko shige shi sai ya zama sarkin samarin agege ko ma yabi wandan karfe saka ka ba da sakewa ba shakur kundum gurum ce da sai dai sawa tabar ya kowa hade ki ba zai bacci ba sun fito zaya ki ya tare sun da baya na sarkin Hausawa jankada da marigarwa Alhaji Musa dogon kadai sarkin Hausa wan agege ne babar giwa kwaran kwatsa mai ratsa zuciyar beban kurma gurin kus daga kanka an gama sarkin Hausa general dan garba duka samarin agege na goyen baya general Iro Tafida baba sarkin samarin agege babar